gaskiya bane. Yaudara ce. Buɗe suke rana. Baby, shi ma na ɗin ciki zai shiga? Idan gidan gado ne, kar ka buɗe. Idan kuma gidan ubana ne, ka buɗe su shiga. Ba shi da Allah. Kayana. Bari shiga fito ware ɗaya. A dai riƙe amana. Kaga kai ne namiji na farko da ka fara ga kawo. Ba gaskiya bane. Yaudara ce. Wallahi ta gaya wa samari da yawa wannan magana. Da an jima kaɗan za ta zube a ƙasa ta ce ciwonta ya tashi, idan kuma ƙarya ne za ka gani. Shekiya 'yar shaye-shaye. Kaga, kada ka yarda da wa'annan maganganun da take yi fa. Mahaukaciya ce 'yar shaye-shaye. Duk wani abu da ka sani na shaye-shaye a duniya babu wanda yarinyar nan ba ta sha. Gaskiya ne, gwaran shaye-shaye nake yi. Ba na kawo uwata ta zube a gaban samari da ce ciwonta ya tashi. Ni ba yadda fara bace. A gidan ubanki aka taɓa yin haka? Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi, haka za ki kare a taɓin hankali wallahi. Allah Ubangiji ya ɗaukar wannan yarinyar ta mutum wuta gaba ɗaya. Amin. To me amfaninta? Me amfaninta? Kana gani fa da irin haukar da ta shigo mana cikin gidan nan. Satin ta biyu fa ba a san inda take ba. Ai ni na yi tunanin ma wannan yarinyar ta samu sauki. To tsabar shaye-shaye tana gani yadda ta ta kokowa. Yanzu haka kawai ba ta shigo. Babba ta san maganar da take ba. Ta shigo da hauka da komai take nema ta kunyata uwarta a gaban babu. A yi haƙuri, dama ana samun irin waɗannan yara. Amma fatan mutuwa ba shi bane, a rinka kai zuciya nesa. Ai wallahi ba fatan mutuwa ba. Ni da ma zan san waɗanda suke kashe mutane, mutanen da suke kashe mutane ko wallahi da sai na kira wasu sun kashe yarinyar nan. Wace irin magana ce wani? Duk lalacewa ta kanwar ki ce ba. Kaga ina zuwa.